inna ilaihi raji'un. Wala gani ba. Baba, Allah yana son na shigan kama ruwa in fito. Ga mai na Allah. A to su yaran bada mu ai sai ka zo muna nan last man Sunday. Ina me mai ne? Batin a to bari likiti ta zo ba. Kaga baba, kaga azumin nan mutumin nan daga tashi ya tafi kai ka zo ka ce zaka sayar da fetur wallahi ana azumi baba idan ka kuskura ka sha wannan fetur din wallahi zai illata ka baba ina je maka baba dan Allah ka gara da shishigi to a bari ya rasa kwastaman ne baba kai mai goro me haɗin ka da kuma fetur baba kai ka jin ga ma sana'a dubu maganin mai rayuwa mu da kaje gani wallahi mun ci dubu sai ce to a'a kaga baba dan Allah ka ta koyi malam ka jin ga maka sai shi ciki mu da kaje nan gari nan wallahi tallahi ba ba kalan wanda ba mu yi ba mun yi tingala mun yi tone ba ka nesa ba wanda ba mu yi ba dan zan ta dan uwa shikenan ha ba okay shishigi nake ma shikenan je ka baba ba komai je ka God have mercy upon inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. me faru kala mu da ni ma kan mun baka daman na ga ma baba wannan har ka zo ka ja fetur da mai ba na sabani azumin ka zai kare kai ka ce kai ba haka ba yanzu gashi ka ja fetur wala gani ba na gani karfe 6 wala ba na gani wallahi azumin shi ya kare baba azumin shi ya kare shikenan ba ga ba ce wa fetur kare azumi wani ko ke kare azumi fetur ba ya kare ni bari ni gaban jan sa to baba an gaya maka a ke ki fara baba samu kudin ka kawai ka kashe kaka bari su kashe sannan tuke da baba mai saya ruwa na duka sun Kutumin buro uba. ya kai buro uba ban balaga ba amma sai jaraba an abincin akwai daɗi sai na taɓa yanzu ni ne nake tayar da kunku gare na kan uwar ku da na gudu ta barku baba ka wakan yake ko wallahi dana shege Abu wakan ne haka fuwa ba. da kurre na yi mana ba ku tuma uwa ta ku ce wasu yawo ba jaraba ku dana shege wayo Allah wayo Allah wayo Allah risatu kai duniya na ban tsoro kuna kai wallahi sai man kai ta haka wallahi You can never, you know you cannot. baba ka tashi mana baba kai mi ko mun dabino da ruwan shan wuce kawai da Allah dabino da ruwa kuma daya biyu uku sabe na wasu sun wuce ha just they play keep playing en biya damra ya mutum shikenan baba tunda dai ba za ka ci abinci ba ka ce kai dabino da ruwa za ka sha shikenan nayi kai ni za ka wa ni ba na kwaikwayo nake sunna ne laraba da yawa da mutanen da sun yi sai ga mun da zai faru tunda dabino yan shikenan ka je da ruwan shikenan ba komai mu bari mu je mu ci abincin ya daga mu man sha biyu kuma hakai la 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 You think say they wise? kai shedani ne kai wallahi shedani ne kai wallahi sai na kai Bilal sahabi Bilal ya yi haka baba wai ba na ce ku daina kunna wutan nan ba baba ba wuta bane fa lokacin sallah ne ba Allah adama ni na san za mu kai ayi baba lokacin sallan azhar ne azhar kuma Exactly. wa me ke faruwa ne I don't want peace. I want problems always. You are a failure. You are a failure. You can never make it. kunna kai wallahi sai man kai ta wallahi You can never. You know you cannot make it. haba baba ruwan nan ya isa mana ya isa baba kai shi da Allah wawa sai na mutu la ilaha illallah kai wafaci zan yi Hajira sallah wallahi It is smoking you. ka fara da dabino mana Taking there. dabino ni ridi to an fi so ka ci dabino kamun nan ai ko ƴaƴan tatuwa dabino da na ci yaro shi yasa na so na yi wafaci yanzu da wani haka na cewa karfe 7 na
safe ko 8 wallahi ka bar ni ma ruwan ka da To Allah kyauta. zama ya zama ma hanyar har tara Muno too much.